aka samu na ga alwalanku ba daidai ba ne, sallolinku ma ba daidai ba ne, akwai gyara a ciki sosai. Mu kuma ni da almajiri na za mu tsaya mu ga mun gyara muku gaba mu mu shiga aljanna. To madalla. Madalla. Madalla, madalla. Ba haka ba ne. Ba haka za ku ce ba. Cewa za ka yi alhamdulillahi, alhamdulillahi. Alhamdu. Nima? Lillahi. To ai sai ku taya ni murna, ni ma na fara jin larabci. Allah ya gafarta malam. Me hakan yake nufi? Allah mai girma kenan. Mun gode Allah. Duk ɗaya ne. Haka ne. Duk ɗaya ne. Yanzu ba ɓata lokaci. An jima za mu je koya muku yadda ake alwala kuma a yi sallah mai kyau. Sannan kuma a koya muku yadda ake yanka saboda a rinka cin halittaccen nama. Allah ba ka yi wa rai. Allah ya sa dai akwai wadatattun kaji wadda za a yi atisayi da su. Allah ya gafarta malam, karka ɓata bakinka. Muna da kaji a wannan gari ba su da iyaka. Idan kana buƙatar maitan za mu kawo su. Ai, kaɗan za a rinka yanka su har sati guda, kullum a yanka guda 5. Ba zai zama da damuwa ba, za a kawo. Allah shiga ta malam, ashe duk gurɓatattun nama muke ci a garin nan? Duk yankan da muke yi? Ai sai dai ku yi ta istighfari, amma kun tabka kuskure. To istighfarin nan aina za a samu ta. Ku dinga subscribe a YouTube channel din mai suna Dan Mum TV, zamu ringa sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Matsalan da aka samu na ga alwalanku ba daidai ba ne, sallolinku ma ba daidai ba ne, akwai gyara a ciki sosai. Mu kuma ni da almajiri na za mu tsaya mu ga mun gyara muku gaba mu mu shiga aljanna. To madalla. Ba haka ba ne. Ba haka za ku ce ba. Cewa za ka yi alhamdulillahi. Nima? Lillahi. To ai sai ku taya ni murna, ni ma na fara jin larabci. Allah ya gafarta malam. Me hakan yake nufi? Allah mai girma kenan. Mun gode Allah. Duk ɗaya ne. Haka ne. Duk ɗaya ne. Yanzu ba ɓata lokaci. An jima za mu je koya muku yadda ake alwala kuma a yi sallah mai kyau. Sannan kuma a koya muku yadda ake yanka saboda a rinka cin halittaccen nama. Allah ba ka yi wa rai. Allah ya sa dai akwai wadatattun kaji wadda za a yi atisayi da su. Allah ya gafarta malam, karka ɓata bakinka. Muna da kaji a wannan gari ba su da iyaka. Idan kana buƙatar maitan za mu kawo su. Ai, kaɗan za a rinka yanka su har sati guda, kullum a yanka guda 5. Ba zai zama da damuwa ba, za a kawo. Allah shiga ta malam, ashe duk gurɓatattun nama muke ci a garin nan? Duk yankan da muke yi? Ai sai dai ku yi ta istighfari, amma kun tabka kuskure. To istighfarin nan aina za a samu ta.
Ku danna subscribe a YouTube channel ɗin mai suna Dan Mom TV, za mu ringa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.